abin da ka kawo komin karfinsa komin bayyanarsa in muka duba muka ga ba girmama annaba ciki ko ka dau abin ka kai tafiya ka dawo a nan ma ba za ka ajiye mana shi sai za ka dau abin ka can ka tafi da shi kuma muna neman tsari da wannan karatu kwarai balle ma kuma babu wani layi kwallo ɗaya tak in dai karatu ne karɓaɓɓe a wurin Allah wanda akwai tawayar annaba ciki babu shi. In aka samu haka to akwai ayoyin da za a ce to a goge sa Qur'ani to ka ko ba za a goge ba. Walillahi al-izzatu manzo Allah fa azizu ne fa ya dauko kitabun azizun kuma to me yasa ake so a yi mawa wasa kuma? Allah kiyaye Allah kiyaye a koma kan da'ira ta san manzo Allah, a koma da'ira ta yawan girmama annabi. Ka dinga jin annabi a zuciyarka, ka dinga girmama shi, ka dinga san sa. Duk Qur'ani zancen annabi yake yi, zancen shugaba yake, bayanin sa yake, gaskiyar sa yake faɗa. Ya mai gaskiya ne, innahu laqawlu rasulin karimin. Allah ne bai faɗa, rasulin karimin ne ba. In dai ka zo masa da abin da ba karamu ba ka shiga uku, saboda kayi jayayya da Allah. Ziku watin kuma inda zil arshi makinin mutsa'in samma amin. Duk Allah dai alƙaliyar ma suka ce a'a ai wayannan sufofin ma na hadimin annabi ne, sufofin jibril ne. Za mu karanta a shafa mun dawo. Siffofin mala'ika jibrilu ne, tunda shi Allah ya dora wa ragamai yin hidima ikai ikomo. To shikenan wannan hidimar da yake yi Allah ya ce yanzu shine rasulun karimin ziqu watan indizil arshi makin. To ubangidan nasa shugaba ya yake sallallahu alaihi wasallam.